Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da masu sauraron barkanmu da warhaka. A cikin shirin daga makarantunmu, yau dai mun kawo ziyara makarantar Iya'u Sunna Mu'azu bin Jabal wanda ke cikin anguwan Arawa inda za mu tattauna da yara ɗalibai. Ku biyo mu za mu shiga ciki, ku biyo mu ku ga yadda shirin za ta kasance. Ya sunanka? Sunana Abubakar Sadiq Muhammad. Abubakar Sadiq Muhammad. Tambaya ta farko tana cewa sunayen Alƙur'ani mai girma guda nawa ne a cikin Alƙur'ani? Sunayen da ake yin Alƙur'ani guda nawa ne? Sunayen da ake kiran Alƙur'ani. Alƙur'ani sunayen. Lissafo su za a yi guda nawa? Lissafo su za a yi. Alƙur'an, Alfurqan, Alhuda, Alkitab, Altanzil. Na'am, masha Allah, guda biyar. Tambaya ta biyu tana cewa bismillah guda nawa ne a cikin Alƙur'ani mai girma? Wayanda suka zo a tsakiyar sura ko kuma? No, kana da gaskiya kana da dabara. Bismillah guda nawa ne a cikin Alƙur'ani mai girma wanda suka zo a farkon sura? Guda 113. Guda 113. Ka tabbata? Ka yadda? To alaramma mun gode. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى